Bismillahirrahmanirrahim. So da sha'awa. Kashi na 17. A zaɓin Minar ya zo ya nema wa Hamad Jabir auren Raihana, ya kuma nema wa Hamad Sani auren Nafisat, kuma duk an ba su saura biki kawai. Sai ya kuma matsowa kusa da Janaral tare da karya wuya ya ce, Hamma Aliyu, ta ni kuma da Abdul yaushe za mu auru? Gaskiya mu ma a aurar da mu. Wallahi in ba haka ba mu yi tawaye, da mun gaji da zaman gida, a yi ta mai da mu yara. Gaba ɗaya falo suka kwashi da dariya, kaftin Sani har da baga tafi. Baffa ma dariya yake sosai. Daga Jabir ne cikin murmushi ya ce, ashe yaushe za ku auro? Sai kuma suka kuma dariya. Ya Amir kuwa dariya yake har da rike ciki. Ya jawo Ramadan jikinsa yana, insha Allah kuma za ku auri Ramadan. Kai da Abdul za mu kai sadakar ku a masallaci, watakila a samu masu tayawa. Daga nan kuma suka ci gaba da dariya. Dadi da Abba kam sai kallon su ke cikin nishaɗi da farin ciki. Abdul kuwa da ke zaune gaban mama yana kuka tana cewa, Abdul na cuci kaina, na ɓata lahirata Abdul, na cuci Amin Aliyu, na bi ta da shari, gashi ita kuma sai nasara ke bin rayuwarta. Ga ta ga mijinta ga yaranta ga surkayanta, kowa son ta yake, ga ƴan uwanta da ƴaƴan ƴan uwanta, gida duk ya cika da familinta. Na yi asiri na raba ta da mijinta ba tare da haƙƙinta ba, gashi asirin ya kare ya bar da tarin zunubai. Cikin kukan Abdul ya miƙe tare da cani dai zan nemi gafarar ƴan uwana, ki ma ki nemi gafarar su, sannan ki tuba ki koma ga Allah, ki kuma san duk abin da kika yi Allah na ganin ki. Ni zan je cikin su, kin ga yadda kika sa min tsanan Hamma Aliyu, kalli yadda Ramadan ke so na har kunya nake ji. A haka ya dawo falo aka ci gaba da yin firar da dariya da shi. Shi kuwa General miƙewa ya nufa bedroom ɗinsu a da, yanzu kuma na Ammi ne. Murmushi ganin an canza mata kayan ɗakin, sannan su ma na daɗin suna nan. A hankali ya zauna gefenta akan sallayar take zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma. Gani ya zauna ne ya tankwashe kafafu yana sauraron sautin karatun nata. Yasa ta ƙara karatun tun shafi 3 sannan ta ɗaga hannu ta rinƙa yin addu'o'i. Shi ma Aliyu ya ɗaga yana amsawa da amin amin. Suna shafawa Ami ta kalle shi cikin sanyi. Ta ce, babana yaushe ka iso? Ina Minal ɗin kuma? Murmushi ya tare da lankwashe wuya ya gaida ta, sannan ya ce, Ami me kike bukata? Murmushi ta yi ita ma, sannan ta ce, ba komai Haidar, duk abin da nake so abbanka ya gama min shi. Haka suka yi tafi da cikin soyayya irin ta uwa da ɗanta. A haka Ramadan da Raihana tare da dakta da Captain da Nafisat suka shigo su ma aka yi tafirar da su. Ami sai nan take da ɗanta gudan jininta. A haka suka wani cikin hafi yayin da Baffa ya ƙara haɗawa Janaral wasu addu'o'in a cikin Zamzam ya wuni yana sha. Bayan sun yi sallar la'asar ne suka shigo gida. Janaral ya kalli Ami a hankali ya ce, Ami a haɗa mana kayan mu zan tafi da shi. Cikin ƙaunar ɗan nata ta haɗe musu kayayyakin su kaf, sannan su Ramadan da Abdul suka kai mishi su cikin motarsa. Shi ne bai tafi ba har karfe 8:30. Baba ne da ya shigo yanzu ya kalle sa tare da cewa, Aliyu har yanzu baka tafi ba? Ga hadari ya kuma haɗuwa? Nafisa ce ta yi dariya tare da cewa, Baffa hadari kuma da safiya aka yi ruwa fa. Ya Amir ne ya miƙe yana cewa, August ɗin kenan ai. Abba ne ya kalle shi tare da cewa, kar ruwan ya tsare ka fa, gashi ka bar Minal ɗin ita kaɗai. Haka ya masa sallama sannan ya fito. Har ya shiga mota Ramadan ya fito rike da kuloli guda 2 ya bude bayan motar ya ajiye mai. Cikin kaunar Hamman nasa ya ce, in ji Ami a kai wa birthday. To kawai ya ce sannan suka yi sai da safe. Ya shiga mota ya kama hanyar jaji. Sauri Janaral yake yi don baya son ruwan ya taba sa. Shi ya sanya ya kama hanyar cikin wani irin shauki da jin daɗin yanayin garin. A ransa yake ji yau zai kasance cikin wata rayuwa mai daɗi da yana jin wani yanayin da ya fi ƙarfin ya jimre. A daidai lokacin da ya fakin a harabar tasu, ruwan yake ce kamar da bakin ƙwarya. Ruwan ne yake zuba da ƙarfi sai walƙiya da rugugi yake. Hannu Janaral ya sanya ya dafe siyarin tare da komawa ya jingina da cikin sit ɗin yana kallon ikon Allah. Ruwa ne yake sauka har da ƙanƙara. Yana jin yadda suke sauka akan gilas ɗin. Tabbas ba don ko bullet ba zai fasa gilas ɗin ba, to da ƙanƙarar ya fasa. Ido ya limshe cikin jin sanyi na ratsa su lokaci ɗaya kuma wutar nefa ta ɗauke gaba ɗaya wurin yayi duhu. Juyawa ya kalli cikin motar kaf ba lema, gashi ba jacket ko wani abin da zai saka a kansa ko a jikinsa. Gashi gaba ɗaya sojojin sun shige cikin mafakarsu. A hankali yake faɗin Allahumma sayyiban nafi'an, sai kuma ya shiru yana tuno Minal ita kaɗai. Zaman ya gyara a nufinsa sai ruwan ya ɗan sahirta, amma sai kuma kamar ƙaruwa ruwan yake yi. Kana haka yasa dole ya buɗe motar a hankali ya zira ƙafarsa a waje. Ilim ya ji shi cikin ruwa ga wani irin sanyi da ya ratsa sa. Fita ya cikin kankame jikinsa gaba ɗaya jike takaf a lokaci kaɗan.
Tuni ya fara kakkarwa da sauri ya bude bayan mota ya dauko kulolin da Ami ta hado su da shi. Sannan ya tura pants ɗin shi cikin jakar laptop ɗinsa, sannan ya rataya a kafaɗarsa. Hannun shi rike da kulolin ya juya cikin duhu, ya nufi cikin gidan tafiya yake cikin duhu, sai hasken walƙiya ke haska mashi hanya kaɗan-kaɗan. Tuni ya fara rawar sanyi, sai diga yake tol-tol. Da sauri-sauri gudu-gudu ya isa ƙofar falon nasu. Cikin rawar hannu ya sa ki ya buɗe ƙofar, tare da shigewa ciki yana shiga, ya ajiye kayan kan danin tabar. Cikin rawar sanyi ya zaro wayarsa, tare da kunna torch ɗinta, gaba ɗaya haske ya gauraye falo. Cikin rawar sanyin ya fara leƙa cikin falo tare da kira, Minal, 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 ina kike Bodi, ina kike ne? Shiru babu ko motsinta. Ita kuwa Minal tun da Janaral ya fita ta zauna cikin fushi a falo ta wuni, sai da ta ji yunwa na sa ta jiri, sannan ta je danin area ta ɗauko abinci ta zo ta ci. Sannan ta ci gaba da yin kallonta sai kusan karfe 6:20 ta tashi ta je ta yi wanka tare da yin sallah. Ƙur'an ɗin Janaral ta ɗauko ta yi ta karatu har lokacin isha'i yayi, sannan ta yi sallah. Duka lokacin tana jin hayaniyar 'yan sojojin da suke zagaye da gida. Har tana hango ta windows ɗinta, haka yasa bata ji tsoro sosai ba. Dan inda Sabo ta saba zama ita ɗaya tunda ta shigo rayuwar Janaral. Karfe 8:30 ne na dare, ta ji wurin yayi shiru babu motsin kowa. Ga iska da ke kaɗawa. Lokaci ɗaya kuma ta fara ganin duniyar ta yi lum, ko ina yayi shiru sai walƙiya da ke ratsa ko ina. Hakan yasa ta fara jin wani irin tsoro na ratsa ta. Jin shiru hakan ne ya sanya ta miƙe da sauri dan ta dan watsa ruwa ta zo ta kwanta kawai. Cikin sauri ta wanka tare da ɗaura tawul a ƙirjinta. Sannan ta bude kofar da nufin ta fito zuwa cikin bedroom ɗin, tana sa kafarta. A daidai lokacin aka ɗauke wuta. Wani irin duhu ya mamaye ɗakin gaba ɗaya, babu abin da take gani ko da tafin hannunta. Cikin wani irin mugun tsoro ta zaro ido, dan a duniya ba abin da Minal take tsoro kasancewa a cikin shi kamar duhu. Dan tsawa da ragugi da walƙiya ba sa bata tsoro kamar duhu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara zubda kwalla tare da kiran, Hamma Aliyu na shiga uku ni kadai a gida, ga duhu ga tsawa, wayyo baffana. Sai kuma ta lalubo za ta haura kan gado, sai ji ta yi gum a jikin gini. Haka kawai sai idan ta yake mata gizan Abdul. Haka ya sa ta zame a wurin tsakanin durowar da gini, ta kibe kanta cikin gwiwoyinta ta saki kuka cikin tsoro. Hakan ya sa bata ji kiran da Janaral yake mata ba. Shi kuwa cikin rawar sanyin ya shige cikin bedroom din. Yana, Minal, ki zo ga na dawo. Cikin lungun da take ta fara ganin haske, cikin kukan ta dago kanta. Ganin Hamma Aliyu ne ya sanya ta miƙe cikin gudu ta fada cikinsa, baki na rawa take faɗa, Hamma Aliyu, tsoro nake ji, duhu, a tayar mana da janareto Hamma, duhu yayi yawa. Sai kuma kawai ta fashe da kuka tare da rungume sa. Shi ma rungume canye, gaba ɗaya jikinsa shi da wasan yake har da haƙoransa na bugar juna. Kat. A kidime ya ƙara rarar mota yana magana cikin rawar murya ya ce, Minal, sanyi nake ji Minal, sanyi zai kashe ni. Gaba ɗaya ya birkice dan shi Janaral matuƙar ruwan ya taɓa sa, to baya hayyacinsa. Ita kuma ce cewa take, Hamma ka kira Kaftin Adam ya kunna janareto. Kai ya juya cikin rawar sanyi ya ce, to zan kira shi. Wayar ya ɗago da niyyar kira, a daidai lokacin kuma cajin wayar ya ƙare. Kaf sai tut fon ɗin ya mace. Duhu ya tuna na bayan gaba ɗaya ko fuskar juna ba sa gani. Ita Minal, ƙaramar Janaral ce ta rungume shi tsam a jikinta. Tana, Hamma duhu fa, duhu Hamma. Cikin rawar sanyin ne ya ce, Minal, gani babu komai, ki nutsu. Kin ga sanyi nake ji har cikin ƙasusuwa na. Ki matsa, zan cire kayan nan, a jike suke fa. Ina, Minal sai ƙara ƙwaƙumo shi take yi. Ganin haka ne yasa cikin rawar sanyin ya zuge mazargin wandon jikinsa, cikin rawar sanyi ya sabule kafafunsa a ciki. Sannan ya balle bautar ɗan wuyar rigar tashi tare da ɗan janyewa jikinta, ya zare rigar ya wurga a ƙasa. Ita kuma sai ƙara matso shi take yi tana miƙe hannun shi. A hankali ya zare bes ɗin jikinsa da ke ɗiga ya ajiye a gefen. Cikin rawar murya ya ce, Minal, sake ni, zan nemi kayan sakawa, sanyi nake ji. Ki matsa, zan cire kayan nan. Hannun shi ta kuma riƙewa tare da manna kanta a damtsen hannunsa. Cikin kuka ta ce, wayyo Hamma, na ce a duhu ne, ni ina tsoro fa. Kai juya cikin ɗan janye ƙugonsa. Ya sa hannu a hankali ya rinka yin ƙasa da boxers ɗinsa, ya zame ƙasa ya rage daga shi sai fatar jikinsa. Cikin kunya ya janye hannunsa don baya so ta san a haka yake tsaye. Cikin rawar murya ya ce, Haba Minal, ki sake ni, kaya zan saka fa. Janye hannun shi da yayin yayi daidai da lokacin da aka buga tsawa. Hakan yasa cikin tsoro Minal ta fada jikinsa. Hakan yasa towel ɗin jikinta ya sille ƙasa. Lungume shi ta yi tsam a jikinta don ita tsoro ya ma hana ta gane a yanayin da suke ciki. Shi kam Janaral
Wani irin marayar numfashi ya fitar tare da yin tagal-tagal kamar wanda ke cikin maye. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Wayyo ni Aliyu, Minal, Minal." Sai kuma kawai ya rungumo ta cak a jikinsa cikin marisa da lalube. Ya dire da ita kan gado. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Blanket ya jawo ya rufe shi cikin wani sabon salo. Ya jawo ta jikinsa murya tun ƙasa ya ce, "Minal, ke ce maganin sanyin da ke son kashe ni. Minal, ki taho gare ni." Ita dai makale shi kawai take yi tana shigewa jikinsa. Shi ko janar gaba ɗaya ya susuce da albarkatun ƙirjinta. Hannu da bakin shi kaf aiki suke yi. Sai juya ta yake a jikinsa yana marza ta. Cikin sanyi ya maida ta kan ruwan cikinsa. Yana shafa gadon bayanta. Ita kuma gaba ɗaya ta narke mashi sai juyi take tana goga jikinta a nasa. Cikin rawar jiki janar ya yunkura zaune. Jawo da jikinsa ya haɓarta ya tallafo cikin sanyi. Ya mana lips ɗinsa kan nata. Ɗinta ya riƙa yi cikin iyawa da salon jarumta. Ita ma rungume shi ta cikin lumshe ido ta kamo hannun shi ta ɗaura kan ƙirjinta. Ajiyar zuciya ya sauke cikin yanayin da zai iya suma ya zare bakin shi daga nata. Kanshi ya kife a ƙirjinta cikin jawo hannunta ya cusa a mararsa cikin rawar murya ya ce, "Minali zan mutu, Minali ki ji kaina, kar na zauce Minal ki bani haƙƙina." Hannunta ta janye cikin yin miƙa ta ce, "A'a ni wallahi kana bani tsoro Hamma. Ka ji yadda kake numfashi ba? Ga yadda kake yi ni ka bar ni." Matsuwa ta yi kamar yaro ya ɗora kansa kan cinyarta yayin da hannunsa ke kan ƙirjinta murya a haigitse. Ya ce, "Minal, ke fa ba jahila ba ce. Kina da ilimi kin san mene aure. To me yasa kike son na kasane ni?" Ture kanshi ta cikin tsoro ta sa kafa ta sauka tana, "Ni ba na son duhu, ni dai ka nema min haske." A zahiri kuwa yanzu ba duhun take tsoro ba. Janaral ɗin ne ya bata tsoro. Ganin gaba ɗaya ya koma kamar zautacce. Shi ko cikin rawar jiki ya murgino bakin gadon. Murya can ƙasa ya kamo hannunta ya fusgo ta jikinsa. Gaba ɗaya ya kanainaye ta. Kirjinta ya murzawa murya na rawa. Ya ce, "Ba kya sona, ba kya son na raɓe ki. To me yasa kike son na taɓa ki? Me yasa kwanaki ke da kanki kike kusanto ni? Wato dan kin san a wannan lokacin ban da lafiya ko? Shine kike wasa da jikina da hankali na ko? Ni kuma na biye maki duk da babu abin da nake ji a wannan lokacin. Zan yi duk yadda zan yi na sama maki sauki. Amma ke yanzu ko mutuwa ne babu ruwanki ko?" Tura shi tare da cewa, "To ni in tsaya ka kashe ni ne Hamma? Jiya da kake ya mutse ni fa." Cikin lallashe ce, "Dan Allah Minal, ki yi haƙuri wallahi ba zan iya jurewa ba. Kar ki sa na miki abin da kike tsoron da ƙarfi. Ni ma ina sana ke baby ce wallahi zan bi ki a hankali. Ba zan wahalar da ki ba. Please Minalin Hamma, ki tausaya wa mijinki." Baki ta tura tana, "Ni dai wallahi a'a, da bana nan fa." Zuwa yanzu ya gama hatsala cikin fushi ya ce, "To Minal, barni na mutu. Amma wallahi ki sani ina gab da tunike ki ko da ƙarfin tunda dai ina tausaya miki ba ki tausaya min." Sai ya koma gefe ya kwanta a kife cikin rawar murya irin na mai son yin kuka. Ya kife tare da cewa, "Muguwa kawai Minal. Ashe muguntarki a kaina zaki gwada shi, amma na barki da Allah. Allah zai saka min." Sai kuma ya miƙe cikin duhun ya shiga tare ruwan ɗumi ya sake wa kansa. Yana mai zubda ƙwalla tamkar yaro. A haka ya fito cikin duhun ya lalubo tawul ya ɗaura kenan nefa ya dawo. Gaba ɗaya ko ina ya cika da haske. Ita ko Minal dama zaune take ta jawo blanket ta rufe iya cikinta. Ƙirjinta kuma ya tirtsi yana sheƙi. Da sauri ta ja blanket ɗin ta rufe jikinta tare da kallon janar da ke damƙe da mara yana tafiya a hankali. Bai kalli ko inda take ba ya ɗauki wayarsa falo ya koma ya haɗa abubuwansa a caji. Sannan ya koma kan tirsita ya kwanta tare da rintse idanu hawaye na bin fuskarsa. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Kanshi yake tausayawa shi wato ba zai taɓa samun abin da yake so ba a lokacin da yake son abin ba. Ita kuwa Minal ganin yadda ya fitan ne ya cika mata zuciyarta da tausayinsa. Gaba ɗaya sai ta ji bata kyauta ba. Falo ta fito gabansa ta durƙusa cikin sanyi ta ce, "Habba, baka da lafiya ne?" Idan sai ya buɗe wanda gaba ɗaya sarri ne. Cikin takaici ya buga mata tsawa ya ce, "Ban sani ba Minal, me haɗin ki da ni? Ki fita harkata, bana son ganin ki, bar ni in ji da cutar da kika samu, muguwa kawai." Jiki a mace ta juya ta tafi tana kallon yadda idanunsa suka rine. Haka janar ya kwana cikin halin kakanikayi ga zazzaɓi. Ko da asuba ta ko masallaci ya kasa zuwa. Da ƙyar ya wanka sannan ya dawo falo ya sallah. Yana idarwa ya koma ya kwanta yana ta rawar sanyi. Ita ko Minal wanka ta yi sannan ta zo ta yi sallah. Ganin ta gaji da sa riga ɗaya kawai sai ta buɗe durowarsa cikin sa'a ko ta samu wata 'yar jallabiyarsa da ta mashi kaɗan ta zira a jikinta sannan ta yane kanta da gyalanta. Falo ta fito lokacin har 12 ta yi. A hankali ta ce, "Hamma, ina kwana?" Bai kula ta ba sai wayar shi da ya zaro cikin sanyi ya fara magana. "Ami, ina kwana?"
lafiya kuwa na ji muryarka haka? Kai ya juya a hankali ya ce, lafiya ta lau Ammi. A akam Aliyu, baka da lafiya daga jin muryarka. Ga Jabir yanzu zai zo ya duba ka. Kafin ya yi magana ma ta katse kiran. Sannan ta sa Dr. Jabir da Raihana suka taho jajin. Suna zuwa Dr. Jabir ya duba sa tare da bashi maganin. Ita ko Raihana tun ta jan Milali suka shige kicin suka haɗa masa abinci. Minal sai dariya take don ta ji daɗin ganin Raihana. Shi ko Janar gaba ɗaya ya cika da takaici. Dan gani yake yi Dr. Jabir ne ya sa ta hafi. Hakan ya sa ko maganin bai sha ba, abinci ma ya ƙi ci. A ransa yake cewa, zan yi maganin ki insha Allah. Zan miki abin da ba za ki sake kallon Jabir a namiji ba. Shi ko Jabir gaba ɗaya hankalinsa na kan Raihanarsa. Su ne ba su tafi ba. Sai dare. Karfe 11:12 Aliyu ya shige cikin bedroom ɗin fuska a haɗe. Ya ce ke tashi ki je ki alwala ki zo. Cikin sanyi ta ce ni na yi sallah fa. Tsaki ya ja tare da cewa ina magana kina min gardama ko? Na ce ki je ki alwala ki zo. Sum ta miƙe ta je ta yi sannan ta fito ta iske shi. Ijabanta ya cilla mata tare da shimfiɗa sallaya cikin tsuke fuska ce. Matsonan nafila zamu yi. Ba musu ta matso don ta lura yau ya koma janaral ɗin. A fili ba hamma yake ba. Nafila suka yi raka'a 2 sannan bayan sun yi sallama ne ya juyo gabanta suna fuskantar juna. Cikin tsuke fuska ya sanya hannun shi a tsakiyar kanta. Cikin sanyi ya rinka jero addu'o'i hannun shi dafe da kanta. Ita ko ido ta ɗan dago tana kallon fuskarsa da ke murtuke. A haka har ya gama addu'ar sannan cikin limshe ido ya juya tare da jawo Qur'ani mai girma ya fara karatu cikin cikakken tajwid. Gyara zama Minal ta yi cikin jin bacci ta yi hamma tare da miƙa sai juyi take yi. Bai kula ta ba har zuwa wani lokacin sannan ya miƙe tare da ajiye alƙur'anin. Kanta ya jiyo murya can ƙasa ya ce, kin ci abinci? Kai ta gyaɗa cikin jin shayinsa ta ce Falo ya fice kai tsaye kicin ya shiga kwaf ya ɗauko tare da tsiyayo madara mai sanyi da garɗi. Sannan ya fito falo ya kashe komi tare da sassake labulaye sannan ya nufi bedroom ɗin. Ita kuwa Minal dama yana fita ta yi maza ta haura kan gado cikin kasala. Ta ja blanket ɗin ta rufe kanta. Jin motsin shigowarsa ne ya rufe kofar ne ya sa ta yi maza ta rufe idanunta ita a dole bacci ta. Yana rufe kofar ya zo gaban ta murya a cushe ya ce tashi. Jin muryar a cushe ne ya sa babu musu ta miƙe zaune. Ido ya kafa mata tare da miƙa mata kwaf ɗin madarar ya ce karɓi ki shanye. Ba musu ta karɓa ta kafa kai ta rinƙa zuƙa a hankali tana limshe ido don sanyinsa na ratsa ta. Shi kuwa gaban durowar ya je a hankali ya zare jallabiyar jikinsa sannan ya bar boxers da vest sai kuma ya koma gaban miro. Turare ya feshe jikinsa tsaf gaba ɗaya ya cika da ƙamshi. Ga sanyin yanayin gari ga kuma sanyin AC ga ƙamshin furannin tsirran da ke bayan ɗakunansu. Kusa da ita ya zo riƙe da wayarsa hannu ya sa ya karɓi kwaf ɗin sannan ya ajiye a kan 'yar ƙaramar durowar jikin gada. Ganin ya nufe ta. Ita ko sai ido take bin sa da su ganin gaba ɗaya yau a janar ɗin shi yake. Cikin tsoro ta zaro ido ganin ya kashe wutar ɗakin. Baki na rawa ta ce hamma ka kashe wuta kuma kalli duhu ba. Bai kula ta ba sai zuwa ya kwanta gefenta cikin limshe ido. Ita ko lalubo shi ta fara yi tana hamma ina jin tsoro fa. Annansa ya sanya ya kamo hannunta da ta dire kan mararsa murya can ƙasa ya ce wa baki damar taɓa ni. Shiru tana jin yadda ya matse hannunta a hankali ta ce hamma duhu fa. Fasuwarta ya ta faɗa jikinsa cikin raɗa ya ce duhun nake so kuma wallahi tunda kika taɓa ni tabbas ni ma zan. Sai kuma ya shiru yana jin yadda take son kwance kanta a hannunsa. Rungume ta ya ƙara cikin sanyi ya sa hannu ya zara rigarta ya cilla shi gefe ya rage daga ita sai ɗan gajeren wando. Bayan ta ya rinka shafawa a hankali yana sa hannu yana murza gajeren wandon nata har ya ƙasa da shi ya zame shi duka. Ita kuwa sai turje-turje take yi tana wallahi ni dai bana so. Da kula ta ba sai juyawa da ya da ita cikin rawar jiki ya zare kayan jikinsa sannan ya jawo ta jikinsa. Haɓar ta ya tallabe cikin limshe ido ya manna bakinsa da nata. Cikin wani irin yanayi ya rinka lips ɗinta tamkar ya samu sweet. Ita kuma cije haƙora ta yi wai a nufinta ta hana shi sukuni. Gane hakan ya sa shi murgina ta murya can ƙasa ya ce ni ina so Minal ina son haƙƙina kin ji ki ji tsoron Allah ki daina azabtar da ni. Baki ta bude tana haƙi ta ce ni bana so wallahi ni ka bar ni. Shiru ta janya manna bakinsa da nata cikin rawar jiki ya lalubo harshenta mai sanyi. Cikin wani irin yanayi na fita hayyaci ya rinka juyawa da murzata yana shafe ta. Ganin baya ji baya gani kawai sai ta saki kuka tana ture kirjinsa. Cikin rikicewa ya burkito ta ya kwantar da ita gaba ɗaya hannun shi rawa yake
Ƙirjinta ya rinka murzawa yana fidda wani nauyar numfashi, gabaki ɗaya ya birkice.